ina jin kira. Kana gani yarinyar nan za ta zo yau kuwa? Wallahi ni ma Ka ce wani alƙawarin banza kuwa, kai ka sani sosai saboda ka gani abin yanzu ya riga ya shakuli. ai ta ne ba ta da A'udhu billahi bayan Allah. Me faruwa haka? Yanzu a wannan wata mai albarka watan azumi kuke shan sholi? To gaskiya zan gaya muku gaskiya. Yanzu kun san me hukuncin ku? Yan wuta. Saboda haka na tafi na bar ku lafiya. Yau na ga yan wuta a idanuna sai an juma, ni kun ga yanda ne sai an juma. Kan bala'i. Malam. Na'am. Bude baki kake yi? Zahur ne nake yi. Me hukuncin wanda ya ci abinci watan Ramadana? Wannan kuskure ya yi amma daga baya zai gyara. Kuskure ya yi daga baya zai gyara? Za ka ci ubanka a nawun askarantuli. Small. ya ce mu wani uba shi kwace Da ba da ni. No, no, no.